Malandi ne. Hey. Hey. Kina farin kyau, kowa ya sani yake tuna musu yau. Auren ki dai shiri so ya bi jiki. Ina ta hajijiya zan rayu da ke. Ke zan nuna a gari balki su kike. Ko Hauwa Fatima wace a ciki. Kin sani ina nazari ki bar ni haka, amma nike ai dole yo mazari. Tun daga ne gaki na san wata ran za a yi mana ayyiri. Hararin na yi ayyayyaye. San kire yayi mun san gandali dan Allah kira ni da dalin. Ballan ban wayanki in dan dauka isa miki calling, kar ki ringa fushi in kin yi murmushi. Aikin iya kwalliya yan yarinya dole mu zauna tare. Hayyayya dariyar ki ya san wani shauki, na ji wai aikin iya girki. Gani nan da gudu ba burki, yar yarinya da ki ban mamaki. Allah ya baki komai, na zama jirmai. Zan iya jure komai, duka zaki karki bar ni baya.